kai dan yaro yo alkhairi kar kai sharri gudun gori Allah shi ke yi mana komai yayi kare bar ikirari dan yaro haukan tsari daga yanzu ka fara lissafin sai kai nazari da akwai hadari ka lura kada ka shige garari in Allah ya so kai za ka yi bar alfari domin Allah ni shi ne rike tun fari shi ne masanin komai tun farin fari hikima da basira ya Allah ka min kare in ka ki ne wasu sun so ne in kana ne wasu sun bani ka sani cewa Allah ya samu darshi furtun baki na wane harbin harsashe gogayya na yau ana iya sashi koma kai barci dan yaro kar da ka tashi in samu darshi daure kai biyan bashi alin dambe wannan zai jure naushi lastan Allah na rage wake banyin fashi kai markin adda ka gujewa markin mashi mai sassurfa waiwaye ne zai bishi mai janjani wannan kurke hannun shi mai sanya gaci gaba na lallai zan bi shi mai zama da ni da zuciya bi zan kishi sirrin zance na kalamuka ɗaukai ne shi shawari da tuni zan makar kai yaure ne tsari na kwatance wannan sai ayyo nuni sirrin ciki sai hanji ɗinki kwai joni da fasaha ta zan kafa tarihin ƙarni da kalamun baki na zan so in yi tuni murjiwa ne adadi mizani ka kira na hawainiya da ke sauyin launi ko kun bi ne wallai ba mai kamo ne ko kun san ne wallai ba mai gano ne bar gaugawa ne sama ba mai hango ne wasan yara na ɗan waka zan so ka sani tun ina ƙarami na san sirrin aikin wane da aure na a harkar kai kutu zuru ne da iyalai na a harkar kai kulɗifi ne buɗe sirri mummunan labari jeri tari kamshi ya kore wari tarin tari in ka hangi kasar shuri jari gari kudiri buri